da faɗi, in ka fahimce ta kai zaman daɗi, a koda yaushe kana cikin nishaɗi. Duniyar so cikin ta ga wasu can suna ta kuka, saboda so wasunsu sun yi hauka, sun kasa dace. Duniyar so wai matsala ce, ko ku jarabta ce. Ina za ki je da mu duniyar so? Duniya, duniya, oh duniya, duniyar so, oh duniyar so, duniyar so tana da faɗi, in ka fahimce ta kai zaman daɗi, a koda yaushe kana cikin nishaɗi. Duniyar so cikin kai lafiya kuwa da ke shirin faruwa ne. Na kasa yadda da cewa wannan mafarki ne, to amma idan ma mafarki ne bai tashi zuwa ba, sai da na kammala shirin gobe zan je in ga abokina Salim. Tabbas akwai alamar tambaya, kuma gaskiya ba zan iya fasa wannan tafiyar saboda wata karamar dalili ba. Ko da yake ma an ce mafarki ba gaskiya ba ne, kawai wannan daɗin bacci ne. Duniya, duniya, oh duniya, duniyar so, oh duniyar so, duniyar so tana da faɗi, in ka fahimce ta kai zaman daɗi, a koda yaushe kana cikin nishaɗi. Duniyar so cikin ta ga wasu can suna ta kuka, saboda so wasunsu sun yi hauka, sun kasa dace. Duniyar so wai matsala ce, ko ku jarabta ce. Ina za ki je da mu duniyar so? Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ya barka dai. Yawa. Ya gajiya? Ya alhamdulillah. Menene ya samu mota? Wallahi na shawo kana ne shine kasa. Lafiya? To. Yanzu kuma ka dudduba abin da zaka duba. Ai to. Kai kana taba mota ne? Duniya, duniya, oh duniya, duniyar so, oh duniyar so, a koda yaushe kana cikin nishaɗi. Duniyar so cikin ta ga wasu can suna ta kuka. Dama aikin ka ne? Wannan ba aiki na ba. Kawai dai na hango ka ne, shi yasa na zo in taimaka. To Allah. To amma da fatan dai kayi karatu. Lallai na yi karatu, ina ma da kwali na yana na aiki. Kawai dai ba aiki. A yanzu haka kana da wani aiki ne? Kawai dai sai dai 'yan buge-buge dai wanda dai za dai a samu na abin. Wato Anwar, akwai abubuwan da suke matukar bani mamaki. Mamaki na ne? Yawwa, wato ka gane a duniyar nan yanzu mata wasu daga cikinsu sun koma tamkar yadda ka san gwanjo. Idan ka lura a cikin kashi 97 a zamanin baya da ya shuɗe, in ka duba matan suna da kamun kai gaskiya. Amma a yanzu idan ka lura a cikin kashi 51
da ɗigo 5 da wuya ka samu mace wacce ta amsa sunanta mace ba tare da son zuciya ba. Sannan Anwar, ina so ka sani na rantse da Allah a yanda nake jin kaina, mace ko me ta taka wallahi sai dai in ban yi ido hudu da ke kaga dakata Anwar. Wata mace ba? Me kake nufi? Kaga dakata Anwar, ban gane ba, mahaukaci ka ɗauke ni ne? Shin ban kai ba ne ko ku ba ni da wannan karsashin? Mahaukaci ka ɗauke ni ne? Ko ku ban kai ba ne? Anawa abokina ba haka na ɗauke ka ba. Oke, mara hankali ka ɗauke ni. Duk ba haka ba ne. To na ga katin tsire da ka ganni fa. Haris, abinda nake so ka fahimta anan ba duka aka tare aka zama ɗaya ba. To yanzu tunda ka ce haka, to yanzu me kake shirin faɗa min? Ka san me kalmar mace ko take nufi? Sai ka faɗa. Mace na nufin mahaifiya, alfaharin duniya, cancanta, ice ba kya gajiya da sara suka. Bisa ake magari, unguwa, ƙungiya, lakabi da uwa. Wannan hukunci ne na Ubangiji, kai baka isa ka canza shi ba. Suna mama. Da fatan dai bangaren karatu ba matsala. Wallahi ba komai dadi. To da amma dadi in bai karatu ne zai yi. Dadi na san kana son farin ciki ba. Kuma baka san abin da zai taba ni. Na ji daɗin haka. Haka zalika ni ma bana son abin da zai taba mata. Ni dai ba zan iya ji wannan shirmin naku ba. Kullun dai mai suna mama kaza, dadi na kaza. Dadi ka kyale mumi tana kishi saboda ka fi so na akanta. Da sunan mama. Na ji daɗin haka. Sannan bisa da haka ma ya sa na nemo miki direba na musamman. Shi zai kai ki makaranta ya dawo da ke. Sannan kamar irin shopping haka da unguwa. Da fatan dai ba matsala. Dadi, direba, makaranta. Yes, ko kina da wata matsala da haka ne? No, Daddy. To ki shirya. Wannan satin zai fara aiki. Na tanaji keke nafe wanda zai yi wannan zirga-zirgar da ke. To ni zan shiga yanzu. Ina kira gare ku da 'yan kasuwarku da masu ruwa da tsaki a harkar siyasa, ina manoma da makiyaya, ku tuna duniyar nan ba gurin zama ba ne, za ku barta da duk abin da kuka mallaka. Shawara na mai alayawa nan da gani da su kawai kasa. Wai a ce yau wai Haidar yake bin kanin babana da wuka zai kashe shi. Na ci sa'a da asawanya ta walla kai ka je kai mata sallah. Ina dan garin mutuncin ka a nan gurin. Ka gane ai. In the land where there is large population, different of many tribes, Nupi, Hausa,
Gwari, and Pangu, DZP Production comes you away with another hidden story. A ƙauyenmu is dangerous, terror, harmful to humanity, still lovable. Ka batta ta mare ni. In kin san kin isa ɗaya mace ki mare ni. Allah sarki imamu gatan gawa. Ku kuke ganin mu ba mu ke ganin ku ba. Kisan an ce a daɗe ana yi sai gaske. Kuma kowa ya kona rukunsa ya san inda toka ne. Kada ki manta. Malaria fa cizon sauro ne. Kuma da zaran sauro ya cije ni tashi zai yi ni babban bakin ciki na a rayuwa sauran da ya ciji ni ya tashi ya je ya ciji wani ya kama da sanyi. A ƙauyenmu Allah subhanahu wa ta'ala say in the Holy Quran, fanqihu ma qabalatu minan nisa'i. Allah subhanahu wa ta'ala ya halarta mana da ma'auru ƙabilu, ma'auri yare daban-daban. To, ka tafi wannan, jukwa yau da kawai, jukwa juye fi judgment. Na je gida, har na je ina tunanin maganar nan shi kai a ratu mun koma wurin mai. Ina zo ne shi kenan kawai ya ce wani ba wani kado aure. Tarin, Yunusa Aiji Kaya, Adamu Ahmad, Fatima Ibrahim, Balkis Yusuf, Faith Umar, Ayuba Usman, Kabiru Bukuci, Abul Fatahi Mustafa, and introducing Dokas Ayuba and others, all in a ƙauyenmu. Marketing and distributed by DZP Production. Assistant Director Yunusa Aiji Kaya. Story, screenplay and directed by Usman Ismail Danzu. Na mai rabo ne. Kurungu mugun kifi. Yaro da goruba sai lasa. Ke kowa ya taba ki. It will soon be on your screen. Watch out on a ƙauyenmu. Tana da faɗi in ka fahimce ta kai zaman daɗi a koda yaushe kana cikin nishaɗi. Duniyar so cikin ta ga wasu can suna ta kuka saboda so wasansu sun yi hauka sun kasa dace. Duniyar so wai matsala ce ko ko jarabta ce. Sun kasa dace. Duniyar so wai matsala ce ko ko jarabta ce. Ina zaki je da mu duniyar so. Dan Allah ki ya kuri ban sani ba. Duniyar so
Assalamu alaikum al'ummar duniya maza da mata. Muna mai tallata mau kundin waƙoƙin Nasir A. Umar wanda aka fi sani da Anasko. A rayuwa yanzu in har baka da shi ba wanda zai ɗauka ya ce maka gashi. To ɗan uwa ka miƙe maza tashi, tashi ka nema halalin ka nema. Waƙoƙi ne wanda suka shafi al'amuran rayuwarmu na yau da kullum. Ba zan sare ba in har ina numfashi, zan je in nema kullum ina tashi. Ban yarda in zauna ba, ba za na yi sata ba, ba zan roƙi kowa ba, nawa za na bida. Mai nema ba zai ki samu ba, ban fita ga samu ba. Allah ba za ya bar mu ba, za mu cimma gashinmu. Ciki har da yabon fiyayyen halitta Annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Zulhari amjadu da kai nake ta tasarrufi, a yayin hijabu a dukkan lamari ya muku tafi. Zuciyar da ta soka babu jaza, ki ko zan rasa komai in zauna cikin jinya. Domin samun waɗannan waƙoƙi gabaki ɗaya, kai sacin Anasko Rayuwa album ko kuma ka je kai tsaye YouTube channel namu mai suna Anasko Record. Za ka same su yanzu haka. Kar ku manta ku yi mana subscribe, ku yi comment sannan ku yi liking. Domin neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu a wannan namba 081 07 54 7780. Ka nema, ki nema, ku nema Rayuwa album. Ba zai daina zuba ba in baki furta min kalmar soyayya ba. An ce na bar kina kiya dan ba zan iya ba. Ki ɗaya ce na so da so ki bin mara. Duniya, duniya, oh duniya, duniyar so, oh duniyar so, duniyar so tana da faɗi. In ka fahimce ta kai zaman daɗi, a koda yaushe kana cikin nishaɗi. Duniyar so cikin taga wasu can suna ta kuka, saboda so wasansu sun yi hauka, sun kasa dace. Duniyar so wai matsala ce, ko ku jarabta ce. Ina za ki je da mu duniyar so. Duniya, duniya, oh duniya, duniyar so, oh duniyar so, duniyar so tana da faɗi. In ka fahimce ta kai zaman daɗi, a koda yaushe kana cikin nishaɗi. Duniyar so cikin taga wasu can suna ta kuka, saboda so wasansu sun yi hauka, sun kasa dace. Duniyar so wai matsala ce.